darasin mu yau shine English language. Topic din mu yau shine zamu noun. A cikin kuwa yaje bani misalin noun da kuma yadda amfani shi a sentence. Sa. Aha Yusuf. Kashi. Aba Yusuf, kashi suna ne? A'a mallam, ka dai kuskure. Na nufin zan je ne kashi. A'a Yusuf, kashi ba suna bane, kuma baka sashi a sentence yadda zai bada ma'ana ba. A'a mallam, ina nufin kashi zan yi. Da Allah ya kusa sauka kasa. Okay, yanzu na gane. To yaya zan iya tafiya? Yusuf, sai kai amfani da proper English. Ba haka ba, inda zaka je. Oh, yanzu kana nufin sai na amfani da kyakkyawan English. Yanzu zan je ne kashi bakin English ba ne? Eh, kuma dole. Eh, oh, yanzu kana ganin zaka iya gudwa. Ke, ki rubuta min sunan duk wani mai surutu. Yes! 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 Oh shit! Kashin Mahmud ma ba zai ba. Yusuf su ka mika wuya, ana da sakan biyu biyu ka mika wuya. Bravo. Malam, wai me ke faruwa ne? Wai zai kana so ne kashi a cikin aji ne? Kashin Mahmud ma ba zai ba. Kai amfani da kyau English, ni kuma sai in baka tafi kawai. Malam, ni ban iya turanci ba. Yusuf, turanci bai da wahala, ka dan gwada. Malam, ni ban iya turanci ba. Malam, wai ya muke haka da kai ne? Kuma wallahi sai ne kashin nan. Ni kuma za mu gani. Yusuf, ka bude kofar nan ko in ci uban ka wallahi. Malam, kai hakuri ka natsa ka bar ni in yi kashin nan. Idan na gama kashin nan, dan sai kai da abun da za ka yi. Eh, alhamdulillah. Hello Ismail, ka kammala? Eh. Chemistry assignment. Da Allah ka gama zan zo an sa in coffee.